faɗi ba. Kullum sau yana kira kusanci ya haɓaka ni ba zan iya zuciya ba. Na saba da ke a kullum yau kin bari da kin tafi ya ba za na firgice ba. Ya ashe so yana da daɗi rashin sana da dace tattuna ban zaton hakan ba. Mashin so a zo cikin harba min da kin tafi kuka na ba zai tsaya ba. Da a ce za na samu dama da na beki wani tafi ne ba san ba zan tsaya ba. Rashin ki ya zama ciwo can cikin jikina, dawo ki ban kulawa, dawo ki ban kulawa.